Nawa fanka nawa aka baka? 10,000 aka bani. Wanda ka kudi nawa shi kuma aka dube ni mana. Wanda ya karɓi 80,000 shi nawa aka baka? 15 aka bani. 15,000 aka baka? Eh. Ka dube ni mana ha? 15 aka bani. 15,000 aka baka? Nawa aka karɓa shi a wajen mutum? Wane? Wane? Shi babban nan. 230. A karɓa sai aka baka nawa? Ya kaban 10,000. To ɗayan kuma fa nawa aka karɓa? Shi 80 na sani hannuna. 80,000 a hannunka aka baka? Shi kuma nawa aka baka? 15 aka bani. Shi ma 15 aka baka? 15 aka bani. 30,000 kina aka baka kidnapping biyu? A'a 25,000. 20,000 kidnapping biyu aka baka 20,000? Wallahi tallahi. Tsakani da Allah zan tambaye kai da su ba kai da yaran waye babba? Ka girme su ko sun girme ka? A duk manya akwai manya. Duk manya ne yaran. Akwai kaman kai? Wallahi ito akwai wanda kai tsaran ka duka cikin su? Akwai. Waye ne kai tsaran ka cikin su? Jawar dare. Jawar dare ya kai tsaran ka? Da shi aka yanka kudin? Da shi. To da shi kenan yanzu kana ji ko? Ku nawa kace? Na ce ma akwai yau da na ce ma akwai abin nan. Wai. Mummuni akwai wa? Sai gide. Sai wa? Sai abin nan sai wannan dan jabbi. Dan jabbi. Sai wannan Ali anan babuga jabbi. Shi ne aka raba 200,000? Kai abin da aka baka 15,000. Bari mana. 15,000 aka baka? Wallahi 15,000 aka baka. Duka kidnapping biyu da aka yi 25,000 aka baka? Wallahi in ba ka Allah ma na rantsa zati ubangiji wallahi aka bani wallahi tallahi aka bani kana da Allah